ina kike ki sauri mana ai yau sai an buɗe makaranta na araki kai mace ga zai zaman gida ba wannan ne makaranta da Fulani za ku yi na wani jakan uba ne kama yaron ka jiki haka a'a yanzu kai baki ji me aka faɗa a gidan radio ba me an faɗa na cewa an kushe a koma makaranta shine tun yau da shirya shi na kawo shi kin ga ana buɗe kawai shi da ya shige da yake kai Fulani gara ne malohu kurata ta solo falfala hamago shin ka ka sa ma yaron ka rigar leta wai zai ka shi makaranta babana ne na so ya kare ni daga cutar coronavirus. Shin ga yaro ma ya fike ganewa. Uban ka ne likitan corona. Yaro ma ya fike ganewa. Ki tsaya tukuna. Malam. Tsaya ma tukuna. Shin kin san menene yasa za a dawo makaranta? Iyayen yara sun gaji yaran su sun fara zama da digai a gida. Kai. To amma kin ga shiyar nan nawa kullun dan bai yake karan kai yake da shanu. A ranar Allah suka kawo mashi gargai sai ce gashi ma tsalle kai musu gargai a ranar Allah kuwa. Kai, wani kuma na gaji. Sai na kashi kaman duniya. Ke rukan shi kuma dan lafiya. To ko san me gwamnati ta ce za dawo makaranta. Za da an kusa dawo amma ba ta sa lokacin dawowa ba saboda haka ku ce ku koma gida sai an dawo. Yanzu dai kai na nufin ba yanzu za a dawo makaranta. Ba yanzu za a dawo ba. Ka zo kashe maka kashe yarin ka banza. Wuce gwada. To kin je ko? Wuce. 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 Wuce mu. Ya gane iskanci. Da yake ku ba ku da kai. Kai. Me ya faru? Arado mai na taki. Arado mai na taki. Ni kana da gani. Aradon Allah tunda nazo aradon Allah sai an buɗe makarantar nan. Mu gaina zakai ka wuce nan. Mu gaina zakai ka wuce nan. Sai kuma ba aradon Allah kuwa. Uban ka na gina makarantar. Sam. Aradon Allah ya saka mun gwargi aradon Allah zai shimfida ki a ƙasa. Tsaya. Kai ma za ka wai. Da mu ku Fulani ba ku da kai wuce gane. Kai ma za Ku je makaranta. Mu Ku ja bangon duniya. Dan boran mu ba. Ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin comedies ɗinmu ba tare da an cire muku ko kobo a cikin wayarku ba.